littafin alqur'ani shi aka saukarwa shi kuma shi zai wa al'umma bayani. Allah ya ce duk wanda ya masa da'a yayi mun da'a, wanda ya bi shi ya bi, wanda ya saba masa ya saba mun ta'ala. Wannan najin Allahu iwaja, wannan littafi da Allah ya saukar babu karkata a cikinsa. Duk abin da ka ji daga wurin Allah ne direct, ba kaulani ba taraddudi ba naji direct daga wurin Allah ne. Allah ya ce qayyiman littafi ne mai kakke sabbal, komai ka ji a ciki kadde daga wurin Allah. Me yasa Allah ya saukar da littafin liyun zira ba a san shadidan milladinu an karanta qayyiman liyunzira ba'san shadidan milladunhu wa yubashshira al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. وبنجي قيما wannan littafin da aka saukar mana shi Allah shi qayyima, Allah ya yi shi matakaici madaidaici ni kakken littafi da Allah ya ga dama sai ya yi shi izifi dubu. Domin mai Allah ya ce da kogin duniya gaba ɗaya zai zama tawada, ya zama bishiyar duniya kaf ta zama alƙalami a dinga rubuta kalmar Allah ya ce lanan fidal bahar kamar an dafa da kalma ta rabi. Da kogin sai ya ƙare gaba ɗaya kalmar Allah ba ta ƙare ba. Walau ji ina bi mislihi madada, ko da an ƙara zuwa da wani kogin kwatankwacin kogin duniya. Amma sai Allah ya mana shi ƙayyiman ya yi shi matsakaici. Me yasa Allah ya ce liyin zira ba a san shadidan bin laduru, domin a jawa mutane kunne cewa akwai azaba mai tsanani daga wurin Allah in ba a yi imani ba. Kun gane dalilin saukar littafin. Sannan wa yubashshiral mu'minina, an karanta ko wa yubashshiral mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati, kuma a yi bishara a faranta wa masu aikin kirki, a faranta musu rai. Anna lahum, cewa su masu aikin kirki ajaran hasana, suna da wani lada mai kyau. Allah yana ɗanya musu kanadinsa. A jama wanda suke ɓanna kunne, masu aikin kirki kuma a faranta musu rai cewa Allah bai musu tattalin lada. Na makithina fihi abada, wannan lada ne kyau ɗin da Allah zai ba su, za su zauna a cikinsa har abada. Kun san jama'a abin da ya kamata ku kiyaye, ita rai ba ta ƙarewa. In wani rarrabi ta tafi ta har abada kenan, in aljanna ta tafi aljanna har abada kenan. Ita rai tun da Allah ya halitta ta, ita batta karewa. Shi yasa Allah ya ce makithina fihi abada, za su zauna a cikin sa har abada. Allah ya sa muna ci. Na wa yunziru alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, ويذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. أنا كنت بغير أتابع وجد بوكالتا وقالوا اتخذ الله وقالوا اتخذ الرحمن ولدا إن يباشر الله يقال فتا. يجي ويذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. waɗannan wanda suka ce Allah yana da ɗa, Allah ya ce su ma a ja musu gudu. Yahudu su suka ce Allah yana da ɗa, Nasara su ma sun ce Allah yana da ɗa. Su Yahudu inda suka ce Allah yana da ɗa, inda Allah yake suka ce Uzairu dan Allah ne. Inda Allah ya ce au kallabi marra ala qaryatin wa hiya kawatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mawtiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha qala kam labista qala labistu yawman aw ba'da yawm qala bal labista mi'ata amin fanzur ila ta'alika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila himalika wa laj'alaka ayatan lin-nas wanzur ila al-izami كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Uzairu annabi Uzairu alaihi salam ya tashi daga garin su zai tafi baitul maqdis ziyarar masallacin nan na baitul maqdis domin yana daga cikin masallatai masu tarihi a duniya.
duniya shine masallaci na biyu bayan masallacin Ka'aba. To ya biyo ta wani gari da yake wucewa sai ya tarar da garin an halakar da mutanen garin ya dawo abin da ake ce ba kufe. Yana da wani suna da Hausa kufe? Kubai ko kubai ne? Kubai ya zama kamar dai ba mutane a garin. An zauna an tashi a garin. Allah ya halaka ya. To da Allah ya tura musu annabi shi a yawo ya musu wa'azi ya ja musu kunne ya musu gargadi, mutanen garin nan sai suka kashe su a yawo, suka yi wa kisan gilla. Bayan sun kashe shi Allah bai tura musu da azaba ba, sai ya ƙara turo musu da wani annabi. Ku ji aiki na Allah, ka tura annabi ubangiji, ka tura annabi a kashe shi a yi kisan gilla, amma Allah bai kashe su ba. Sai ya ƙara turo wani annabi kuma ya musu wa'azi ya ja musu kunne, ana cewa da shi Armayawo alaihi salam. Kuna jin Armayawo? To annabin Allah. To da Armayawo ya je sai suka yi yunkurin shi ma su kashe shi. To daga nan shi ne sai aka turo Bukutnas ya zo ya yaƙe su, ya kakkashe su, ya rurrusa gidajensu. Shi kuma Uzairu alaihi salam ya zo zai wuce sai ya ga garin. Ya ce, wannan gari haka? Yanzu kuma waɗannan mutane duka sai Allah ya tada su. Yana gama faɗan wannan magana shi ma kawai sai ya mutu. Dama yana tafiya ya yi guzurinsa da tsiminsa, irin kunun zaki din nan da ake tsimi dai haka, za a yi kiransa kunun zaki, za a yi kiransa da irin wannan tsima da abincinsa irin gurasa nan ya shiryo abinsa na matafi. Yana kan jakinsa kawai a daidai na wurin, yana gama wannan mamaki kawai sai Allah ya kashe shi sai ya mutu. Shine Allah ya ce aukan da zai marra ala qaryatin, kamar wannan ne wucewa ta alƙarya. Ƙala sai ya ce annayi ya hazihi Allah ba'da mautiha, yanzu wannan gari Allah ya kuma tada shi yadda za a tada wannan gari ba a mata wallahu, kawai sai Allah ya kashe shi. Mi'ata amin, shekararsa 100 a wurin yana mace, ya mutu da jakinsa da komai duk sun mutu duk sun mafe. Sun ma ba'asa, sai bayan shekara 100 kawai sai Allah ya tada shi, kawai sai ya ga ya tashi. Ƙada sai aka ce da shi kam da bisa in ji mala'ika, ya ce mata wai kai tsawon zaman ka a nan, ya tsawon zaman ka a nan kana ganin ka kai minti nawa a nan, ko ka kai kwana nawa, ko ka kai awa nawa. Kam da bisa sai ya ce a ai da bisa yau mu ɗan kwana na ɗaya a nan mu. Ya tashi ya duba ya ga dama ya zo wucewa ta wurin garin da hantsi ne, kuma an tada shi da yamma haka. Kai abu a da yau ya rabu muni ne, ai da safe na zo nan wurin bacci ya bashi. Yana faɗa haka ƙala sai malaika ce masa bar a'a ai da bista bi a ta'ani, ai shekara ka 100 a nan wurin. Amma wanzu ila da ali ka kalli abincinka wa sharabika da abin shanka lam ya tasanna, shi zafin abincin bai wuce ba, shi kuma ɗanɗanon wannan kunu bai canza ba. Yanzu kunun zaƙi ko shekara biyu a jiya za ku shi ka ada shi kunun zaƙi tukun ya guda ya shekara da goma a gan shi a kai takardar za a gan shi. Wani abincin ma don gane shi ke shekara biyu ba za ka tare da komai a ciki ba. Amma Allah ya ce aka ce duba a gani lam ya tasanna, ɗanɗanon abincin bai canja ba, kunun zaƙin ma test ɗinsa bai canja ba. Amma kuma ga garin ma har da ya rayu ya zama gari, wasu mutane sun dawo suna ta safarar su a garin. Ya ce wa ila da hali ka wace rabin kalle da sanna, ya ce wanzur ilahi marika wanda ta alaka ayatan lin nasi, ya ce da komar daga jakinka. To jaki da ayar da ya mutu shekara ya rindige babu alamunsa. Wanda ta alaka ayatan lin nasi, don mu sanya ka zama aya ga mutane, cewa mutane su gane duk daɗewar da aka yi a kawai sai an fito. Allah ya ce in kana illa sai a kan wahidatan jama'a, tsawa ɗaya ce za a yi, kai za mu jami'un ladai na mudari, sai ga kowa ya bayyana, tsawa ce za a yi ta bala'i. Za ku zo ne ta kwai za ta ɗamatul kubura, yau mai ta zakarar insani masa'a, ranar mutum zai tuna abin da ya aikata. Tsawa ce ba wani abin da mutum ya ga wai za ta muka bisurin aka busa a cikin kawo ana saka yama, sai ka ɗauka kamar wani kawo ne za a sa a busa. A tsawa ce ta bala'i za ta kawai ƙasa duk wani abin da ke ciki sai ta auro shi wani. Aka ce masa
to duba abincinka bai canja ba wanzur ilahi ma da kalli kuma jakinka wanda naji alaka ayatan lin nas mun yi wannan ne don mu sanya ka zama aya ga mutane yace wanzur ilahi marika kuma kalli jakinka kai banu shuzuha summa naksu halama wanzur ila izani kalli kashin jakinka jakin ya tarwatse amma kowane kashi zai motso daga inda yake kowanne ya zama ƙasa amma a cikin ƙasar zai motso ya zo ya haɗe sai ya zama ƙashin jaki amma skeleto na jaki bayan ya zama skeleto Allah ya ce kai bani shi zuwa sun manak su halahma sannan kuma sai muka tufatar da wannan ƙashin nama sun manak su halahma falon ma ta bayyana lokacin da aka yi wannan abin a gaban annabi Uzair a gabansa kashi ya dinga motsowa wancan ya taso daga can kankace kwabo kashi ya hana da ya zama skeleton kankace kwabo nama ya hau jikinsa kai komai da komai ya busa da ya zama jaki ya dawo asalin jakinsa da ya san shi kai kwanu shi zuwa sun mana kasu alama fadan ma ta bayyana lahu lokacin da ya ga haka ƙara sai ce a alamu hakika lalle ni na yi sani Allah cewa lalle Allah ala kulli shay'in akan kowane abu kabirin mai iko to da ya tashi sai ya kama hanya ya koma gida to da ya koma garinsu shi sanda ya baro gida shi Uzairu alaihi salam shekararsa 40 yana ɗan shekara 40 ko da ɗan wani abu haka kuma da Allah ya tashi ta da shi ya ta da shi akan ɗan shekara 40 bai ƙara ba shekaru ba yadda ya kashe shi ɗan shekara 40 aka yi ta da shi sannan sanda ya baro gida ɗansa shekarar ɗan 20 yanzu ɗan shekarar sanawa 100 da nawa Uzairu ba to ɗan ya gino baban kenan ko baban ya gino da to Allah shi yake abin da ya gada ba Allah ne ke iya sa ɗaya gino ba in ba kudur Allah ba ya isa wannan da ya koma gida ya ce musu shi ne Uzairu yana shiga ya samu wata yassa ta riga ta tsufa ba ta iya komai ba ta da kafa ta riga ta zama ba ta wannan ba ta gani ba ta komai da ya koma gida ya shiga gida ya gane gidansu yana komawa ya sallama wannan tsohuwa tana ciki ya ce mata ya sallama ta cewa ya ce shi ne Uzairu ya ce Uzairu da shekararsa 100 da halaka da ka ce kai ne Uzairu ya ce shi ne ba Uzairu ta ce masa to ai idan kai ne Uzairu ai shi Uzairu yana da addu'ar istijaba da ya addu'a da ta kuwa ilmin addu'a da wani da shi ke nema da sai nan ta ce da Uzairu ya mata addu'a ta miƙe ras da kafarta da komai tana tashi sai ta fada ta ga mai da Uzairu ba ya dawo Uzairu kaza aka ce Uzairu ai ni din nan ma ni ce wance da kuka sani ina zauna a ɗaki ni gurgu ba na komai ni ce ma ai yawan addu'a ga ni sabba haka sai tabbatar ke to anan ne yahudu suka ce a wannan ai dan Allah ne ɗansa ke kawai ba ɗansa ruwa zai kashe ya wuce shi a haka kuma ga shi a iya shekarunsa ga ɗansa shekara 120 ga shi ɗan shekara 40 kuma ɗansa ne a nan da yahudu suka ce wa ƙalar yahudu ne Uzairu bin Lahi suka ce Uzairu ɗan Allah to ne da aka samu inda Allah ce a za musu kuje goma yanzu nan da dina ƙalun ta kazan lahu walada a jawo waɗanda suka ce Allah yana da ƙale kunne to can kunnen ke su ko nasara suka ce Masihu bin Lahi dan Allah ne lokacin da Isa almasihu mahaifiyarsa ta ɗauko shi a cikin zanin jego suka ce a ina kika samu yaro kala ta ce inni nazartu lirrahmani sawman falam ukallima al-yawma insiya fa asharat ilayhi tace ni nayi alwashin azumi ba zan yi magana da komai ko kowa ba amma ga jaririn nan a zanin goyo ku tambaye shi kalu suka ce kai banu kallimu man kana fil mahad saniya ya zami magana da wanda yake cikin zanin jego kala shi ku a cikin zanin jego ya amsa musu yace inni abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyyan waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awzani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya ba kai ga musu ba ya amsa musu yace kai ba magana zan
mahaifiyata. Kaga daga nan suka ce me sannan yace wa kalliman nasa fil mal wa kala wa ya bani isra'ila yazo kuma ya musu magana lokacin da ya girma. Inni rasulullahi ilaykum inni akalakum bi dini ka ya tadira fa amku bi bayfuna ya rabbi wa ubadul akma wal abrasa minna wa uhil mauta wa unabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadkuruna fi dhikri inna fi dhalika la ayatun lakum in kuntum mu'minina. Yace musu ina su diba kasa suratul zu inda suratul zu Musa masa ya tashi da matsunsu ina tada matacce ina daukar mai kudurta ko ba da hannu fitan mata hannu makawo wanda bai da ramin ido an haife shi makawo tsaga mai fita mara lafiya kowane irin ciwo ne barkar da shi suka ce to wakalatin da zara suka ce mai masihu min Allah wannan dan Allah to Allah ya ce waɗannan mutane guda biyu to a ja musu kudi yahudu da suka ce masu wani da suka ƙara ta kazallahu walajan wannan da suka ce Allah ya da a ja musu kudi na lokaci ya yi ko ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا ubangiji ya ce ma da bihi min ilmin wannan zance da suke faɗa na cewa Allah ya yarda ba su da wani ilimi a kan kawai kirkirowa ne suke faɗa wala li aba'ihim ubannin su ma da kakannin su ba su da ilimi akan wannan magana kawai kirkira ce suka faɗa Allah ya ce kaburat kalimata wannan kalma ta girmama ta yi muni takarutu da take fita min afwahihim daga bakunan su Allah ya ce in yakununa ba komai suke faɗa ba illa kaziba sai dai ƙarya ne Allah ba shi da نعم فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا وبنك يتي فلعلك وكما شاء النبي صلى الله عليه وسلم أتى بالمؤمنين رؤوف رحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما أنتم أكتي حريص عليكم shi ba annabi bai san ɗayan ku ya halaka damuwa ma a kiyaye al'ummarsa kullum al'ummarsa kuna ganin a hajjatul wada kuna gani tun la'asar yake kan kasuwa har magarba yana ta kiran mutane wala ta karku tuci kawo nan kullukum min adam dukkan ku daga adam ku yanzu manzon Allah a hajjin ban kwana da yake yi bayan wata ku daga nan yawa fati yace jama'a dukkan ku daga adam ku da musulmi da kirista da dukkan ku ba za ta zakar ku zalunci kowa kar wani ya cuci wani ya dinga jan kunne ku yi kaza ku yi kaza na isar shaida na isar ku za ku je za a tambaye ku ana yana ku shaida na isar ku tun da asar har magana yana ta jan kunne a kiyaye har ta zo lokacin da rasuwar ta zo masa kuna gani ran alhamis ya rage saura kwana 5 bai iya fitowa bai ma iya takowa ya fito amma da labari ya zo masa cewa mutanen Madina wasu ba sa zuwa kasuwa wasu suna zaune sun daina kasuwanci wasu da hankalinsu ya tashi a kan rashin lafiyar nan da haka bai iya fitowa amma ya kira shi sai na Ali ya dama su ya ce a masa rawani saboda kada mutane su gan shi yanayin da yake ciki hankalinsu ya tashi haka bai san ma wasu daga da aka tara mutane suka zo ya ce na ji an ce kuna ta damuwa annabin ku zai mutu sauran kwana 5 ma lokacin ya ce musu ai annabin wasu mutane duka haka suka mutu kuma annabin ku dole zai tafi to haka Allah ya kira shi a yusu shi yana ta kwaɗayi mutane ka su halaka abun yana damunsa sai Allah ya ce masa dokar Allah ka ba ki musa saka ala asarihim ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shin wai yanzu za ka sa kanka a damuwa ne saboda abin da mutanen nan suke yi saboda illa bi uminu bi hadal hadisi saboda sun ki imani da wannan alqur'ani a saboda bakin ciki da yake damun ka kar ka sa kanka a damuwa ta Allah kar ka sa kanka a halaka kar ka halaka kanka saboda damuwa tana jawo mutum a halaka sai Allah ya ce kar ka sa kanka a damuwa duk inda ya je kokari ke lakana ma kalmar shahada kokari ke lakana ma kalmar shahada duk inda aka yi wani abu kokari yake
ya lakana ma kalmar shahada kuma bai san kuna ganin wanda ya je masallaci ya fi tsari. Wani balaraban ƙauye ya zo ƙura na masallaci sallama kawai a cikin masallaci ya miƙe kama fitsari ta sahabbai hankalinsu ya tashi a masallaci na annabi za ka zo kai sallah suna ƙoƙarin su riko shi annabi yana cewa ku ƙyale shi ya gama shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ba ma a shi annabi ba da ke wasu ƙyale shi ya gama kar su burkita shi bai gama kuma ba ma magana a dake shi bane ba kun gani amma da aka zo daga nan wurin kaga da ya gama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mana to shi nan masallaci ba a fitsari amma a nemo ruwa a zuba ruwa daya shi kenan ya wuce kun gani da balarabar da ya kaka sai ya addu'a ya ce Allah da shi da annabi waɗanda Allah ya musu rahama ya musu wane ne amma sauran da duk wanda su kun ga gane da wannan makarimul akhlaq na annabi sallallahu alaihi wasallam to irin wannan abin shi yana damuwa duk sanda aka zo bai san wani ya shiga cikin damuwa haka sai Allah ya ce masa dubar ka halakar da kanka saboda ba su imani akan wannan littafi naka na inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu 'amala inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu 'amala Allah ya ce inna mu da Allah mun sanya ma alal aral duk abin da ya gani akan kasar nan Allah ya ce zinatan laha ai kwalliyarta ne kuma kan da sama ba tana da kwalliyarta ba kuna ganin taurari ba kuna ganin wata kuna ganin rana tana fitowa ai kwalliyarta ne kai ma dan adam haka ne kai da kwalliyarka ba ga yadda Allah ya ma gira ba ya tsaga ma ramin ido ya zo ya ma hanci ya saita ma baki ya yi ma kafa kake tsayawa da kanka ya ce da karkar ta isa da fi a hasan ta kawo ai dan adam ya kamata in aka tsaye da shi ya bani tunda in aka tsaye da abu ba a jingine shi ba ya kamata ya tsaya ai babu ya kamata yi amma Allah ya tsaye da kai har kake gudu kuma ya ma burki za ka iya ka tafi da gudu daga abu ka ci burki kuma za ka iya yin ribas duk da kafa baka faɗi ba sannan kuma ya ma sufurin wuya ba tare da wani wannan ba ka juya nan take hannu ya baka su suna lankwashewa su yi kaza duka kowane abu da gaɓoɓi ai duk ƙawarka ce Allah ya ce ita ma ƙasa ai zinatan laha duk abin da gani a nan su kogo su bishiyoyi da kuke gani Allah ya ce ita ma ƙawarta ne wani lokacin kuma idan muka janye ƙawar kamar yanzu a ga ciyawa ta fito ɗar ko'ina kuma da wani lokacin ya zo aka yi wa ciyawa aski ma'ana idan ruwa ya ɗauke ba za ka ta bushe ba Allah ya duk wannan kayan ba da gani a duniya aka yi mata wuraren lambuka sai kayan yawo a duniya za a kawo ƙasa ka ga wani wurin an kafa duwa ka ga wani wurin Allah ya yi wani abu ga sanan abubuwa daban-daban in ka shiga duniya ku daban-daban za a ga Allah ya duk wannan abin zinatan laha kawa ne na ƙasar gare ta kuma ku mutane da kuke cikin duniya da ba kawo kan ƙasar linabluwa domin mu jarrabe ku ayyuhum ahsanu amala waye zai fi kyakkyawan aiki shi ba Allah ba aksaru amala yace ba ku gane wannan ba yawan aiki ba me yake magana kyan aiki ba yawan aiki ba ko kun gane wannan saboda haka sai ka kokari duk abin da zaka kai mai kyau shi Allah ba yawan tarin aiki yake so yi ba kai ya kai aiki tari wanda ba mai kyau ba ba ruwansa a'a kai dan kadan amma dai mai zama mai kyau Allah ya to mun wannan dai inabro domin majalan ne su ayyuhum ga wane ne a hasan amala ya fi kyakkyawan aiki to da ma abin da makaranta ne dai Allah ya ba mu ladansa wannan makaranta da kuskure ubangiji Allah ya gafarta mana damuwoyin da suke damun mu jama'a Allah kai mana maganin su kuma mutane su rika dagewa suna addu'a a rayuwarsu kar ka zauna ka ce ba addu'a kuma a cikin karatun nan kun ja ku da muka bayana yawan ambatan Allah kar ka zauna ba ka yawan ambatan Allah network ɗinka zai yanke tsakaninka da ubangiji amma kana yawan ambatanka Allah ya ce fazkuruni azkurku ku ambace ni Allah ya ce ambace ku ba saka muku zan yi ba ma da ba ta yi kamar sallah sakawa ake a biya lada kaga fazkuruni ke ce a jazikum a azkurku ku ambace ni zan ambace ku shi sa mutum ya dage
da ambato da kiran sunan Allah. Kuna gani annabi Sulaiman sunan Allah ɗaya takka kira, amma Allah ya bashi mulki da duk duniya ba da wannan mulki. Yace wa rabbana wa habli mulkan la yamliku li ahadin min ba'di rabbana wa taqabbal du'a innaka antal wahhab. Ya wahhab bai kira Allah shi. Allah ya tashi ya bashi wannan mulkin da duk duniya ba wanda zai mulki da Sulaiman ne. Kokar mutum ya sake da addu'a. Ya wahhab nan kawai ka dauki tashi sallama ba da talauci. Duk babu nan da ake a wurin Allah ai bai kare ba. Wa in bi shay'in illa inna zaka za'ibu muta'ala. Ko ka je ka zauna a cikin damuwa ai ka tafi wurin Allah kawai sanda ake bacci sannan ake neman kuɗi. Da ka ji mutane suna bacci mi ke wa alwala ga wa Allah. Da sabon ka zo kasuwa dai ka tattara. Amma kana bacci da gari ya waye tabbas ko na abu ka zo kasuwa ka zo ka zauna kai ta ganin abubuwa suna zuwa ma ba daidai ba. Wani ciniki an yi kaman za a yi tasa ta ga kuma abin ya zo wani. To gagewa za ka ke ta addu'a in ka dage kana ta addu'a ba abin da Allah bai da shi. Kuma duk duniya ba wanda ya kusa ka kai da ubangiji. Wa'alamu anna Allah bin nasi da rahufur rahim. Allah ya ce ku yan adam mutane to sai ku ne. Bisa mu dage mu dinga addu'a kuma mu dinga zikiri. Muna kuma yawaita salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka fita daga cikin rayuwar baki ciki. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.